matasa ce, diramar matasa ce, ƙungiyar ira ta ce, mutane kuɗin kasance. Diramar matasa ce, diramar matasa ce, ƙungiyar ira ta ce, mutane kuɗin kasance. Diramar matasa shiri mai dogon zamani, akwai faɗakarwa sabida 'ya'yan zamani. Shirin yana faɗakarwa salo-salo launi-launi. Diramar matasa, diramar matasa ce. Diramar matasa, matasa, dirama, diramar matasa, matasa, ina matasa ku zo ga diramar matasa. matasa, Akwai nishaɗi a shirin diramar matasa. Diramar matasa ce, diramar matasa ce, ƙungiyar ira ta ce, mutane kuɗin kasance. Ya kuma ita ko kun ya ake ba kun ka ake amma Allah ko Allah ko ma mu kana ya Allah Maryam na sha wahala ka ku zo ya sami nan kauyen nan inda kika ce kauyen Tsibiri to da kika ga ce a nan kike wallahi ne tafiya kafin in zo dan motar ma amma muka yi wallahi tun da kika je kauyen nan da wallahi ne kin ta abinci ta wallahi so ne kin aure matsalar kuɗi ce matsalar komai ba ki da ma'ana Maryama Allah ya mu adan da wallahi ya ma ki hadin in ya iyale ni babban mutum ne to ka ganin nan ba inda ma in ki ya riga kina ɓata rai ne sai ka ce ki ne wance ne kai nan zuwa nan ni ma na kai kenan to wallahi ba ka jin gaya maka ba na son ka kuma ban taɓa son ka ba wallahi na rinsu da Allah ni ina da wanda nake so kuma shi zan aura. Haba Maryam ina banki sallah kuma haba Maryam yanzu ni kamar ne in zo wance ina son ki ai bai kamata ki gaya mu Kai din banza kai din wabi me zan yi da kai? Na ce maka karka ƙara zuwa maka karka ma ƙara zuwa ne mana ina ma wanda nake so wanda ya fi komai da komai kai kuɗi kawai za ka nuna masa kuɗi ko me ake da kuɗi soyayya ake nema ba kuɗi ba aikin ba. Maryam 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 kai gambo Yau na gaba ɗaya ba ka jin aikin nan gambo. Wai faskaran nan na gidan Malam Idi ka je ka yi? ban je na gina ba na gabacin da kawai na gida Ai shi baya sa. gaɓoɓin muke samu muke na gina Ni ma yau gaba ɗaya jikina ne a maki. Soyayya yarinyar nan ce ta sako na gaba. wa kenan Maryam. Iroro bara in baka labari ka ji Iroro ai batun soyayya Iroro ka ɗan yi ni na baka labari akwai wata yarinya da yake mugun bala'in su na taya maka na sha mutukar wahala fiye da ina baka tunan Iroro har neman rayuwa ta a garin gai Allah jarbe ne san yarinya ita ma kuma ga ita na sura amma wanta babban ɗan daba ne na gaya maka neman rayuwa ta ike yi da yaransa Gamba barkaci. Ni fa ba daba ba. Ko kura zai ɗauko. Wallahi ba zan je na san Maryam. Iro Ba wasu 'yan daba da nake tsoro akan mu. Iro ni fa na gaya maka ina son rayuwa ta da lafiyata dan ni dab zan iya rabuwa da ita amma fa ina mugun son ta Ni barka jin gaya ma Gamba. Ni fa akan Maryam sai dai a yanka. Iro kai abokina ne Iro muna yin sana'an nan muna da tahi tare ba na son ga abin da zai taɓa lafiyar ka Iro Idan ni fa gani nake raba ni da Maryam tamkar mutuwa. Iro
shi wannan allajin bunnan ka rabu da shi kaga mu mutanen kankara ba yadda za a yi dan bunni ibo in ce ina son yarinya mu iya ja da ita kaga Allah zan bunnin nan daga gansu Salamu alaikum. Maryam alaikum salam. Irore na Maryama. Kai. Maryama ta irore na Maryama. Kai. Kace yau irore kin miki ta irore bira. Iroro. Kai irore na Maryama. Maryamu ta iroro. An yi lafiya. Ya gida. Ya su mama. Kowa lafiya. Ka iroro fa ya gajiya amma yau da kika zo gunan ga hinan. Ai iroro. Gambo? Iroro. Ci gaba da aikin da lafiya iroro. Ya lafiya kauna. Maryama. Kai. Kai. Bari dan yi rakiya. To shikenan a da lafiya. Kai. Yau dai ba karamin cikin farin ciki da wannan ma na sai da hilagar zan tafi in sai mota in sai komai in hau abin da nake so inda kowa yake wanda ya kada kuɗi yake jin daɗi in ƙara aure in sai mota in yi gida in shana billahi ladi gwara ma ɗaya in heke aya tunda kuɗin sun ki samuwa yau nan jakin da zai yi ma ai billahi ladi la ilaha illa huwa shi zai zama mota ta wannan jakin da ba dan dai mutanen nan sun yarda da ni ya zamto a area ta ake ba wallahi ni yanzu ma kada jaki zan koma domin wallahi yanzu duk abin da zan samu kuɗi ni da in yi kuɗin kawai da hanyar da zan bi ba wani waye ko kasa kwata na samu ko da kwan jaki ne kai mu je ma haki ai wallahi tallahi yanzu ko me na samu yanzu yi za wannan jaki ai ni da zan ci gaba da neman abinci Allah ya ba mu sa'a Allah ya samu dace Allah ya ba mu sa'a dan gaskiya jakin nan yayi ni gona ma zan tafi yanzu aina ma zan janyo maciya ne kowa bakin kogi bari dai mu gani in na tafi bakin kogi na dawo to bari mu juya dai haka na ganin duk an yi amfani saboda yanayi bari mu shiga nan saboda in dan samu gunda zan daure shi na ga zai dan fi daɗi in janyo maciyawa in dauro ma abin karmami Allah malam zan samu kwarago ne. Na gawa ba ka samu ba. Saboda mai gida a taimaka a tausaya. Ba ka samu ba. Ba ka samu wallahi. Ka iya tuna fa mu ma fa nema muke mu dan kai bakin salati. Ya'yara 15 fa. Ba ka samu ba. Ba cin yau ba na gobe. Ba ka samu ba. A taimaka a tausaya. Ba ka samu ba. To ba komai. Za mu je mu nema gon Allah. Dama an ce lebura ko na maka ne dan bakin ciki ne. Kai ma ka samu ba ka so dan uwan kai samu sai magana ta tayi a kama zagin shugabanni a ce su ne to ga dai kai ma fuqara'u ne alal larurati Allah sa mu ci ana yi mu mun dogara da Allah a wa'inna arari wasi a ƙasa Allah ya yalwa take domin ba ku ba ma nan ba Allah zai ba mu bari mu je mu nema dama an ce lebura ko na maka ne dan bakin ciki ne shi ma ya samu amma mu dan san mana abin da za mu je mu kai bakin salati yaki to ba komai Allah yana sane da mu Allah yana tare da bawansa bara mu je mu nema gun Allah tunda ka hana mu ai Allah ba zai hana mu ba tunda ubangiji da kansa yace la yakallifu Allahu nafsa illa ma ataha Allah bai taba yin halitta ya kallafa mata abin da ba za ta iya ba dan haka mun dogara da Allah tunda abin ya ki samuwa to ai dama akwai wani kitabun rasi ni aure ma zan kara amma mutu duhu auren zan kara dan ma wace wara ma an kara auren ko a ci ko in ta kama ma dan mu fita neman kuɗi mu bar garin ba wani abu dama an ce talauci yawa ka ƙara aure ba wani abu Kai, ina za ka je?
ina za ka wurin mai ina na nan kai ba ni ne ma iso ba za ka kai har ka kai munzalin da za ka shigo kai tsaye baka tambaye ba za ka baka wuce ina ka je wurin mai ina nan to ba za ka bari in ma iso ba kai ai na ina to nan dan na ina din ma dan zaki ya girma to ban gane me kake nufi dan zaki ya girma kamar amma da mun ne ma ba ni ne ma haɗa ka da allajin ba ne za ka ce kai ne nan zan to ikon Allah ka ga mutum mai iso to ban bara dai rabu da kai ban san me ka taka kalle hi wai hi ma duniya ina za ki da kowa da ya dan faktu yanzu nan a ƙauye kenan an yaran yadda da mutumin nan wai yanzu Allah har ya fara barin irin mutanen nan su zo kusa da shi su ringa mana kallon in gabatin ba wai ba ni fa ne mai iso fa a gurin Allah lokaci yayi na gani ki zaki mai dani dai wani kin zamo zuciya jini lokaci yayi na gani kai zaka mai dani dai wani ka zamo zuciya jini kin zamo zuciya jini a kodi jauke nake gani minti ba minti kin sani duk akan ki suke yi ni ba na jini ba na gani in kowa mani zai zage ni in soyayya ba ta da magani amma kin zamo magani. Ladies and gentlemen, ina miƙa godiya ta ga masoyana, ga waɗanda suka halicci taron bikin show ɗin sallah wasan sallah da muka gudanar mun gode. Waɗanda kuma ba su samu damar zuwa ba, to su ma muna godiya za a tara gaba. Ta wannan hanyar ce zan iya miƙo muku da gaisuwa ta da saƙona da ban girma ta ina miƙa godiya daga ni naku Dauda Bali. Na ji daɗi sosai masoyana na yi gayyata an samu damar zuwa to na gode sosai Allah ya ƙara zumunci ko ci gaba da biyo mu a can nan mai suna Dauda Bali TV masoyana muna godiya ga waɗanda suka samu damar halarta gurin wannan party namu da waɗanda kuma samu damar halarta ba duk mun gode saboda duba da yanayi muna godiya daga ni naku Dauda Bali. kai sai da baiwa ruwa dan gata domin zuciya ta yau sanyi zaba ta lokacin rayuwata walla san ka da ke gani mi sabon zance Dauda Bali na ku ta autar mata burin da nake kyau kula da ni ba a gazawa na sam ba giya da ni ga auta nan maza burin da nake kyau kula da ni ba a gaggawa na sam ba gaya da ni na san dai ba giya da ni nake dai nake gani yan mata dai a dangane na baki saloniyar mata dan ke ce ki ka cancanta yan mata dai a dangane kyakkyawa mikin basali tako a hankali mu je mun zagaye gari na san so ne rayuwa kuma shi ne garkuwa dan saurayi mai kyan fasari ƙaunar ka nake nasari da kai ne zan alfahari auren mu ya zagaye gari ka taka sana a hankali wallahi kana da burge ni autar mata burin da nake kyau kula da ni ba a gaggawa na samsam Dauda Bali na ku za mu yi sabon zance daga soyayya sai kauna da ke ce zabina daga soyayya sai ya kauna ni ma kai ne zaɓina daga soyayya sai kauna
tawa abada ba za mu rabe ba, kaunar ki take ruɗa ni, ki sani ba za mu rabe ba, shi yasa kike burge ni, na sani ba za ki bar ni ba, farin cikin ki shine nawa, ni ke ce zabi na, ke kadai zambewa kaina. Ni kai ne zabi na, shalele dan hauta, daga yau ni ba na barin ka, na baka amana ta, so shine abinci na kuma shine ribata. Ni zami yau zance aure sunnar maiki, kai ne dawi suna. Burin da nake in ganki sam ba zan daina ba, Na gamsu da kai masoyi na, kaunar ka ba zan daina ba. lallai haka ne yan mata, ni san ki ba zan daina ba, domin ke na ɗaura nan an zo an hana ni abin da alaikum salam barka zuwa yaro lafiya lau ya gida ya kokari alhamdulillah madalla ya guji ba madalla lafiya dai kuɗi na zo ka bani. oh dama kai ne aini har na dan ka kwanta mun wallahi tunani na Ka ci kuɗi ai dole ka ce na kwanta ma. to yaro na tuno in ji ta yara na tuno ban tuno ba ka san harkar rayuwa inda take juya Gaskiya kan. kuɗi yanzu kamar wuta haka suke, kamar wuta da auduga haka suke. Wasu ba? Yawwa, amma da Allah da annabi kai mun haƙuri. Abin da nake so ka duba, ka iya tuna rayuwar nan kana da hima ya kai balle ba ka da hi kullum baka fi karfin abin da zaka ci ba. Da Allah da annabi taimaka ai mun afuwa san da Allah ya hore mu har gida zan kama hannu da ba sai na ba da sako ba. Amma ai ka san ba shi ne da ni ba kuɗi ne da ni shi kenan wannan da ni ba na baka. To, ni dai abin da zan ce da kai haƙuri, da Allah zan baka, na san kai ai dan babban gida ne, na san ba za ka yi ci mutunci na akan wannan abin ba, Allah ya ma albarka, Allah ya ji kan iyayenka, ai kai na san dan gidan jalo ne ko baya goya marayu masu uban ma ko ne uban su, Allah ya ƙara arziki, dan Allah da har gida zan kama, insha Allah, na gode, Allah sa rayuwa ta kyau, ai haka ake so, ai irin tarbiyyar mu na gode. A haba ai Allah da ba haka ba. A karka da uwa. Ai da kai na gun ma'aikata ai ina. Ni ma ba na son haka. Za ta kai da haka. Yanda nake kokon sabulare bai taba kama da ko gidan mai unguwa. Suna nan suna fama da hamma ko da yaushe ana bakin ciki. A ni na san yanzu a yunwace ake ba ma'aikaci ba talaka ko a yunwa yake. Ina ban ka san me nake so da kai? Na'am. Tunti ne ka nemi irin wannan. Ni fa ban yadda fa ni kuɗi na zaka bani yanzu na in tafi da su ko ba haka ba saboda ba na son wasu ma'aikata su raba mu da ni da kai ko ba haka ba in ma karanka zaka sai gashi kana ɗaure ya ka je ka kira mai siye ka siya ya baka kuɗi ka bani kuɗi na ko ba haka ba to saboda kaga harkar rayuwa da yake daga ni ma fa ba kuɗi ne da ni ba ko ba haka ba na gamsu da kai daya ka jima in Allah da kamar ina ka ban shawara ban ni ya kwance riga karan nan yanzu ba he August amma tunda ka faɗa haka bahi masifa ne zan je kaiwa hajiya talle mai sarkin kara da itace ta unguwan nan gaba daya zan je mata magana in dami 10 take so in dami 15 yanzu dai kaga dai ma'aikata abin da yake daga nan zuwa kwanar dawaki outpost har daga nan har kofar nasarawa duk suna nan yawa duk miƙa suke kowa a cikin yunwa yake ko ba haka ba suna nan yanzu akan naira 500 yanzu za zuwa dakume ka kaga kana da kuɗi duk karan nan naka ne ga wajen dauri nawa ga sunan kala ga sunan kala da dogo daga duk gaba ɗaya naka ne ya kamata ya zama a ce ka ban kuɗi na in Allah ya ga kamar inda kai haka yaro ai me zai kai ne zugun hukuma yanzu yawa ta caja sun ce 60,000 ta kama sai ka fito kai hakuri ai ni ba na son je gidan yaki Allah ya ma albarka zan je in ga yawa hajiya talle zan kai mata ko dai mai goma ko habiya kuɗi na naira 65,000 ka kamun kuɗi na ina ai hakuri ko da ba du sun samu ba zan kama abin da ya in ba haka ba kuwa kai hakuri zaka ji kira ba ko kai hakuri zan kama in Allah ya yarda zan kama to shikenan ba fa na san mu samu na gode ba na san fa mu ba za mu samu ban Allah da baya goye marayu masu uban ma kai ne uban su Allah ya saka ma da alkhairi in Allah da haka ba za ta faru ba lafiya zan zo kama kudin ka har gida na gode la ilaha illallah wa ubangiji wannan yanayi da muke ciki Allah ka yaye mana wannan yanayi Allah ka mana mafita Allah mun tuba gare ka laifinmu ne babu wannan za mu dora mu ma mu koma ga Allah he kula da mu babu wani da zai iya wannan magani illa mu koma mu ba Allah mu ba annabi
shine kawai. Amma wannan abin ya huce tunanin mai tunani. Ne ga kullum fafutuka nake da abin da zan ci in sha. Duk yanzu ga su irinsu gashi sun zo gashi so suke a ba su dan abin da za su ci, nema gashi babu. Hawa'u Jidda taliya ce aina aka samu a gidan ne Allah to alhamdulillah ki ce ni ma yau za a yi wanda ya kada ni lalle alhamdulillah har taliya yau har rabaran ga wannan taliya ai rabaran ga taliya a gidana na dade makota ne suka baki to ko ni ma danci ne Jidda in danci da Allah kan ki ma ba da ni dan Allah ka to ka gani fa yaro karami hima ya koyi rowa balle babba ba komai Allah ya miki albarka mu je gidan ni ai na san ko me aka yi mana. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Waye? A yaƙi ne. Wai kawai irin mayan mutum ne. Saboda tsabar shi mutum ta cikin gidan mu za ka shigo mana? Ba Maryama. Ya daga zuwa ko karɓar mu biki ba ki fara musu ba. Mamun ba tare ne. Ina mama. Tun da nake Sannu Alhaji. Sannu mama. Kira. Na wuni. Lafiya kalau. An zo kala. Lafiya yara. Ya zafi. Yara muka ce bari mu. Allah sarki. Na gode fa. Allah sa. Sannun ku fa. Allah sa ka. to fita. Maryam. Ya, ni bari shi. A yi haƙuri. Da na ganci na jira. Wai kawai irin mayan mutum ne. Na ci maka bana son ka ina da wanda nake so ka rabu da ni ban dan ma Allah. Ba Maryama. Ta bi ina ce maka. Ba Maryama. Ladies and gentlemen, muna yawan maza da mata barkanku da wannan lokacin da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya masoyanmu. To don Allah da annaba a yi haƙuri duba da yanayi da ramin matasa an ɗan samu tsoko mu da wuri to don Allah dan annabi ku yi haƙuri amma yanzu mun dawo kuma dawo da muka mun dawo muku da salo iri launi ku dai kawai ku ci gaba da biyo mu a can nan mai suna Dauda Bali TV ku yi mana subscribe ku danna mana alama kararrawa. Mun gode masoyanmu. Daga ni na ku Dauda Bali amma fa ina ƙara ba ku haƙuri amma yanzu mun dawo kuma mun dawo da salo iri sannan kuma ga wanda yake buƙatar tallako wani abu ya biyo mu ga lamba wayar mu nan za a yi masa sannan mu ba masu ƙarfi bane muna buƙatar taimako wanda za su iya tallafa mana a wannan lamarin yau muna buƙatar taimako in kin ga ki tallafa mana ko ka ga ka tallafa mana to kofa buɗe take yawa duk wanda taimakawa ne Allah ya taimake mun gode ku ci gaba da biyo mu fa saboda drama tana gaba kawai ku biyo mu ku dinga kallon za ku ga inda ake dramomi sosai